Yo, Malasa Hausa rapper. To, na iya ta kowane fanni. To. It's Sunny the Genius producer. Ni ina fara zuba nake rappers ma sun san da ka nake, dan ina zo gugudu suke har ma sojoji da ka nake, ko ba ma gayyata zuwa nake in ka kai rapper da kai nake. Ni ne na dake shi kuka yake, duk na wuce kansu saman nake, a gwada a gani mana shiga nake. Waye ne ya hange na maduba ta wanda ne hange na maleka, in ka iya kunna mana fanka ka an sama rero mana baiti, kai DJ ka go mana sauti mu je zuwa fada mana fati. Ka tun jiya ni ke ta kata'i duk rappers na sa su bala'i, na zana musu majan layi, na sauke sa mugun layi, na cilla su a bayan layi. Ka sai waya ka saka mata layi, ni sarki mai mulkar bayi, dan Allah ki saka na a layi. A kasuwa ne ake yin sari, ka zo gida ka siyar fa da tsari, gari ba har ai maka kari. Na iya ta dole ne na yi ta, duk ku zo ku ji ta waka, ni ne tambarin ta, ni ne mai yi da akan ta, duk mai sanya yi ta to da ni fa za a ji ta. Duk ku zo mu bi ta, ko shi da ya ji ta so yake a bi ta, gani nan gare ta, agaji gare ta, duniya gare ta, ne gida akan ta, kai kake ta santa. Kafiya gare ni ka fito ka ganni, tambari gare ni, mashina gare ni, ɗakuna gare ni, ɗaukaka gare ni, so yake ya ganni, so take ta gani. To To danniya suke mana cikin kasar mu ga murdiya, suke mana cikin kasar mu ga hayaniya, suke mana cikin kasar mu ga dariya, suke mana cikin kasar Nigeria da sun hana mu jarmiya, sai mun wuce ta Maliya. Ni ko ta ya mana iya in wake ka da kafiya, ta Makka daɗi ba biya ga Mr. M a Zaria. Me zaka yi a Zaria? Ai na wuce ta Zaria, can zaka samu jarmiya ga tambarin jinin jiya. Yo, Malasa Hausa rapper, haka muke yin ta fa. Sunny CV Mix.